Ga takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Mukhtar na Danbatta. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta nuna damuwa kan yadda yawancin 'yan Najeriya suka ƙi biyayya ga umarninta na kashe wayoyin hannu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Saboda ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kaso 50 cikin 100 da kamfanonin sadarwa suka yi. A ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ne ƙungiyar ta NLC ta nemi 'yan Najeriya su kashe wayoyin nasu har zuwa ranar 1 ga watan Maris. A wani saƙon murya da ya aike ɗaya daga cikin dattawan ƙungiyar ƙwadago a arewacin Najeriya sannan tsohon shugaban ƙungiyar a Kano, Comrade Ali Matawalle ya nuna ɓacin ransa saboda bayan bijirewar umarnin ƙungiyar har da masu zagin sa akan umarnin da suka bayar. Comrade Matawalle ya ce yawancin ma'aikatan Najeriya ne kaɗai suka kashe wayoyin nasu daga ranar Laraba da aka bada umarnin kuma sun fi yawa daga cikin Najeriya. Muna tsoron ranar da za a wayi gari mu daina kare haƙƙin 'yan Najeriya, mu daina ƙwato musu 'yancinsu, mu koma kare batutukan ma'aikata da 'yan fansho kaɗai a Najeriya, inji Matawalle. Ya kuma nuna gamsuwarsa bisa yadda kamfanin sadarwa na MTN ya ba wa 'yan ƙasar haƙuri akan wani ƙari da ya na kaso 200 cikin 100 na kiran waya da saka data, duk da cewa neman afuwar ba akan ƙarin da suka yi ba ne. Duk da cewa neman afuwar ba akan ƙarin suka yi ja-in-ja ba ne tsakaninsu da kamfanonin sadarwa. A ƙarshe dai Ali Matawalle ya nemi 'yan Najeriya da su fito su faɗa wa NLC laifin da suka yi musu idan har akwai, saboda yawan bijirewar kiranta da 'yan ƙasa suke yi a duk lokacin buƙatar kiran ya taso. Rahotanni na nuni da cewa wani haɗari mai muni ya afku a gadar Muhammadu Buhari da ke Kano yayin da birkin tirelan ya tsinke. Bayanan da aka samu sun tabbatar da cewa an samu mace-mace da raunuka masu tsanani sakamakon hatsarin babbar motar. Hukumar kashe gobara ta Kano ta bayyana wa manema labarai cewa tana ci gaba da ƙoƙarin tattara cikakkun bayanai game da lamarin. A cewar ta wannan ba shine karo na farko ba da irin wannan hatsarin ya faru a wurin ba, inda a cikin shekara guda an samu hatsarin da suka haɗa da rasa rayuka da jikkata mutane. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa tirelan na tawowa ne daga cikin Maiduguri Road lokacin da ta kuɓuce tana ƙoƙarin shiga ƙarƙashin gadar da ta hanyar da ke haɗe da titin Zaria. A nan kuma gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta kafa wata runduna ta musamman da za ta yi aikin kare layukan da cibiyoyin samar da wutar lantarkin ƙasar daga ɓata garin da ke kai musu hari suna lalata su. Ministan cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo ne bayyana hakan a ranar Juma'a a wata hira da gidan talabijin na Channel, inda ya bayyana cewa jami'an da za a samar za su fito ne daga jihohi 36 kuma za a samar da cikakkun tsaro da kawo ƙarshen katsewar layukan da ke yawan samu a ƙasar. Katsewar wutar lantarki a Najeriya kusan ya zama ruwan dare, abinda kuma ke ci gaba da ke durƙusar da sana'o'in jama'a da sauran ɓangarorin kiwon lafiya da ma walwalar jama'a. Daga ƙetare kuwa, yayin da za a fara babban taron ƙasa a jamhuriyar Nijar domin tsara yadda za a mayar da mulki ga gwamnatin farar hula bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin 2025 wanda ya fitar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula Muhammad Bazoum, ƙungiyoyin fararen hula sun ƙaurace wa halartar taron. Ana dai ganin kamar taron ba zai yi armashi ba da aka yi zato ba saboda yadda ƙungiyoyin fararen hula suka bayyana aniyar tasu ta ƙaurace wa taron. Shugaban mulkin soja na ƙasar Janar Abdurrahman Chiani, wanda ya kira taron, ya ce za a yi amfani da abin da aka tattauna ne wajen tsara abubuwan da gwamnati za ta tattauna a kai da kuma lokacin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Hakan na nuni da cewa a yayin taron za a samar da daftarin da zai yi tanadin matakan mayar da mulki ga farar hula a jamhuriyar Nijar. Ƙarshen labaran kenan, yanzu ko a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Fatima Mukhtar na Danbatta na karanto labaran, nake cewa mu wuni lafiya.